daurin goro. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musa mai sana'a anya kanka ɗaya kuwa? Ku kira 'yan jarida ku tara min su ku yaɗa ni ban da mutunci in ya so sai a min abin da za a yi min. A'a ba magana 'yan jarida ni nan duk iskancin ka ni ne maganin ka. Kuma in dai muna cikin garin nan zaman lafiya ya gagare ka a cikin garin. Oho masallaci ne dai ba zan siya ba domin baka isa ka haɗa na faɗa jama'a ba. To abin da zan ɗaya ne in na samu mukulli na garkame wajen duk wanda ya zo zai sallah sai a ce ba a sallah yanzu a masallacin an kulle. Fosel ma zan sa sai in sa wannan masallaci na siyarwa ne kaga duk wanda ya zo zai sallah sai ya kama hanyarsa. Amma Musa bai sana'a ban taɓa sanin kai kasuwar gumin jahili bane sai yau. Oho in ma ka zage ni kan ka zage ni ma na zagi kaina barantana kan ma wani ya zage ni in ji haushi. Yanzu kai ba wanda ya isa ya faɗa ma gaskiya ka ji kenan. Ba a gaya min in ji sai dai duniya ta sanar da ni. To shikenan Allah ya sa duniya ta faɗa ma.